sai da aka tashi sai aka zo aka ce to bari a gabatar da ni a gun Ibro, ina ta gaya wani ciyaman sarki na dan Allah ka taimaka, dan Allah in gaida shi. Ya ce zan kai ka gaishe shi, a taimaka min. So muna tashi sai na zo na gaida Ibro na dukunna na gaishe shi. Shi Ibro? Shi Ibro na ce ice ka san ni, na ce na san ka. Malam Rabi Ibrahim Daushe mai da baibayi dan gidan Sahura mai dan wake. Daushe baka zuwa? Barkanmu da wannan lokaci. Idan ka ji wane ba banza ba, in ba a sha dare ba an sha rana, in ji Malam Bahaushe. to kai yanzu ka san dai ka zama wane ko? To wataƙila dai. A duniyar fim akalla dai wannan na Hausa kai ka zama wane. To muna fata. Kafin ka zama wane ya aka yi? A takaicen takaicewa. Na bi hanyoyi da yawa don son a ce gani na tsinci kaina a cikin suwana da suke taka rawa a harkar wasan kwaikwayo, ba da gudunmawa wajen yada tun kuɗa kalmar Malam Bahaushe. Na bi hanyoyi da yawa wanda na yi iya bakin ƙoƙari na tun kafin na haɗu da Ibro. Na samu Baffa Ahmad Yautai, Baffa Yautai, Baffa Cinnaka da wasu daga cikin mutanen da Ibro yake tare da su. Tunanina shine duk wanda na samu a taimake ni dan Allah nake rike muku jaka. Ban taɓa zuwa da tunanin cewar ni ina so na zama ɗan dirama ba. A'a, ina so na zama yaron ku nake rike muku jaka. Yaron Yautai kawai. Ko na Cinnaka? Ko na Cinnaka. Cinnaka bana mantawa mahaifiyarsu, Allah ya ji kanta, tana yi masa wata wainar fulawa da wainar kwai. Yana sayarwa, na sha ɗaukar fantekar a kaina ne mai talla kawai don na sami yaddarsa. Yaddarsa kawai ke nema? Yaddarsa kawai nake nema. Allah bai yi ba, ya zama na dai ban ga fuska ba, sai na juya ɓangaren Baffa Yautai. Na taɓa samun Baffa Yautai lokacin yana Baffa mai gadaji. Duk wanda yake jin waƙoƙin Ali Makaho zai ji Ali Makaho yana cewa Baffa mai gadaji. To Baffa Yautai ɗin nan shine Baffa mai gadaji. Da sana'ar gadaji yake saidawa da kujeru. Na je na same shi na gaida shi, na bashi kwatancen mahaifinmu. Na ce ni ne dan gidan Ibrahim Mamsa kaza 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 kaza. Ina so na zama yaron ka da ke rike ma jaka. Abinda na ba da kwatance, na bashi kwatance dan ya tuna da ni. Na ce mun taba sayan gado a wajenka. Ni ne wanda nake waje kaza, dan gidan wance, dan gidan malam wani. Yace gaskiya ban gane ba. Kuma ban damu ba. Abinda nake so kawai ce na ji na yadda zo kawai. Amma daga ƙarshe sai na ga saɓanin haka, ya mini last tonin, ya ce kan na ƙara ganinsa na nuna cewar na san shi ba. Kwata-kwata? Wallahi. Na haƙura saboda ɗan gari na ne kuma ina kallon sa a matsayin wa mahaifi. Sai na ce to bari in canza dabara. Ana nan sai na rinka zuwa Sabon Titi Mandawari. Mandawari daga ina? Daga Wudil. Za ka tashi ka to? Zan tashi na zo. A lokacin ina da shagon aski na guda biyu. Ina da Yafat Babin Salon. Ina da Friendship Babin Salon. Amma haka zan bar waɗancan shagunan askin. Na taho kawai saboda ina son fim. Ka to ina? Na taho Sabon Titi Mandawari. Nan cikin birnin Kano. Cikin birnin To Kano. gurin wa? Wajen waɗanda watakila za su iya yadda da ni su yi ƙawance da ni ko abokantaka. Ba ma wai 'yan sama-sama ba. A irin daidai da ni, irin waɗanda kawai aiken ma ake. Idan ne aboki, to watakila dalilinsa zan iya samun karɓuwa. Sai na ce to aikowa na sani. Akwai Ishak Sidi Ishak, ya yi aiki a education ta ƙofar gidanmu lokacin yana ɓangaren biyan albashi. Sai na zo wajensa. Muka zauna da ni da Awwalu ɗan Yarabawa da Bakadire da Baba. Waɗannan mutum ukun ba zan manta su ba, duka 'yan Sabon Titi ne. Daga nan zan bar wajen Ishak, zan je BK wajen su Alasan Kwalle su Sani SK. Na ma zan je a ɗan a aike ni. Kamar ya dawo aike kamar sayan abinci. Da me kuma? Wake da shinkafa, sayan sigari, sayan rake, sai sayan gurguru, popcorn kenan ko. To waɗannan abin su ake aike na. Kawai wani lokaci don na samu fada ma na samu shiga, har nakan haɗa wanki. Naga 'yan kayan an tarance wannan me zai hana a wanke su. Ikon Allah. Shi kuma mai kayan da mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin awaki, sai ce to a siyo sabulu. To da wannan sai nake ganin ai na fara samun fada, tunda har gashi za a ce ma tunda hana ba ɗauki kaya ka wanke kayan wane kafin ka zama wane. Idan na je gida kullum alfahari na shine ina tara abokai na ce kai wallahi yau na ga kumurci. Kumurci? Kaga kumurci, wallahi na ga kumurci yau.
cewa na ga liyo didigo kenan, na ga wayin ta lissafin waɗanda na gani ina ta takama. Akwai wani fim da zan manta ba a lokacin, Haƙilo, wani wanda ake waka soyayya muke soyayya da daɗi. Lokacin da za a yi wannan fim ɗin na Haƙilo, ni aka yi ta aiken da ni da Adam mai gaskiya. Lokacin suna sharaɗa kwanan muka yi ta Haƙilo mu ma. To wannan wahalar kusan kankanuwa ce akan wata daɗaɗɗiyar wahala da na ci a baya. Shi kuma a gurin wa? Shi kuma a wajen wani abu a mai gida ko aboki. An yi min aure lokacin nan bai fi da sati 3 ba. Sai zo ya same ni ya ce, abokina na ce na ice kana son harkar drama. Amma abin da za ni da kai don ka samu ƙwarewa, ba wanda zai ɗauke ka ya sa ka a fim sai ya ga ka iya. So da haka me zai hana mu yawon stage drama da kai. A lokacin nan suna yawan stage a wata kungiya, Amina and Makama Film Production sunan kungiyar. Ya dauke ni ya tafi da ni, kusan abu 7 nake. Zan yi waka, zan yi rawa, zan kada keyboard, zan yi drama, zan yi welfare, zan yi costume, zan yi kidan ganguna. Waɗannan ayyukan haka nake, kawai na zama kamar midfielder a balkenan ko? Komai na iya. Muka yi ta yawo, ya ɗauke ni da ya ce da mahaifina za mu kwana 3. Tashin farko muka tashi daga Wudil, ba mu zame ko ina ba sai wani gari Dukku. A nan Dukku muka fara branch, daga Dukku muka je Ashaka, daga Ashaka muka je Bajoga, daga Bajoga muka dawo Giyaɗe, daga Giyaɗe muka zo Azare, muka komo baya kamar za mu dawo gida, sai muka sake cillawa. Mu ne su Bauchin nan, su Gombe. A lokacin wannan tafiyar ita ce tafiyata ta farko da na san ina ne Yola. Muka je Yola, muka je Taraba, muka je Mutum Biyu, muka je Ɗan Anace, muka je Gindin Ɗorawa, muka je Kente, muka dawo muka shigo Ibbi, muka danna sai da muka dangana da Baro har Kamaru muka shiga. Kwana na 114, ba na manta wannan. Da kwana 3. To ni dai na dawo daga wannan tafiya na tarar da mai ɗaki na a gida. To mai gidan? Tsoho ya ce ta tafi gida kawai. So ba daɗi a ce an aure ta kuma an zo an shiga haƙƙinta an takura ta. So kuma dan mahaifin ya nuna mata cewar ba da sansa da ne ba da san shi da wannan tafiya ba, sai ce ta tafi gida. So daman kusan haɗi ne aka yi, haɗin zumunta. Amma ta dawo ko? A ta dawo mana. Ta dawo. Da ka dawo ta dawo. Da na dawo ta dawo. Har ma Allah Ubangiji ya bada an samu rabo. To baka taɓa fuskantar misali tsunkuni ko kora da hali makawancin kamar da ka faɗa, ko wani abu mai kama da ashar nacin ka dai kai ka? Gaskiya ai da yawa ma. Ai na gaya maka a wannan tafiya na ga kalubale kala-kala. A wannan tafiyar da muka yi sai da ta kai ina so a sallame ni da dawo gida, an ki sallama. Ka gaji? Na gaji. Na rasa ya zan yi, na samu wani a cikin tafiyar, wani ana ce mai shine sakataren tafiyar, Haruna Soko. Na ce masa yanzu ya za a yi a taimaka min na tafi gida. Ya ce wallahi ba za ka tafi gida ba, amma zan iya maka abu ɗaya, za mu ɗau wani abu mu sa a kayanka, sai a yi caji a ce kai sata, sai a sallame ka. Kai sata? Wallahi. Ya ce kawai abin da za kenan, za mu ɗau wani abu kawai da daddare mu sa a cikin kayanka, yadda ka san kissar Annabi Yusuf da ɗan uwan shi Bilyamin, haka aka yi. Aka ɗauki wani abu, Haruna Soko ya ɗauki kayan da na yadda ai mafita nake nema. A kira ka ɓarawo. Na san ba halina ba ne. To amma tsaya. Ba na yi aiki. To da ka ci suka ba. Sun sani. Da a cikin aiki ne. Ɗan sanda ya kama kare. Idan na da kuma da a cikin aiki ne, duk a cikin wancan neman ne. Ka yadda a sa maka ya yadda. Ai yaro ne ni, ɗauka na aka yi, umarni kawai nake bi. Duk abin da aka ce yi nake yi a lokacin nan. Tunda a lokacin abubuwan da ake tura na a aike ni na siyo su ko na ɗauko su ba na yi. Amma haka zan yi saboda biyayya. Tunda ba zan manta ba a Giyaɗe, na je Giyaɗe kwanan nan wani kamfen na siyasa. Mutanen garin sun manta da ni ne na wancan shekaru, ba su ma san na je garin ba. Suna ta cewa ai Daushe, amma baka taɓa zuwa Giyaɗe ba ko kawai ina jin su ne. In na tuna san da ne waccan bara a garin. Bara ne. Kamar ya bara? Mana. Bara saboda ƙarfin rayuwa. Wallahi roba na saya in dare ba wanda ya sa, to ba wanda ya sani. Kuma nan mun je state drama garin, muna gidan bidiyo. Idan na fita na je gidajen da suke gefen gari ne barata, na samo malmala daka da miyar kuka kukubewa. Na zo na washe. Ana washe da malmala. Ana washewa bana. Baka ji injin, faifan injin nika ba? Aka yi masa washi ya fi zaki, gari ya fi laushi. Sai haka dan adam yake.
ka washe. Yanzu idan kana ladani, yau aka ce ladan ne ke, da yanda zaka kira sallah baka koshi ba da yanda bayan ka koshi ai ya bambanta. Amma malmala uku zaka ita kwana uku ai ina gaya ma, ai malmala hudu ma na dauke ta a lokacin kai kadai saboda tsabar to ai wahala ce. Alhaji wuni ya kake yi? Na'am, ya kake ba wahidin nake ba za na wahidi ba ba gano kawai rera za ka ya kake yi ya kake yi. Ai duk mutumin da aka ce yana musulmi aka ce wahidin abin da nake faɗa ai ya sani. ai yanzu ya ka tuna wahidin kawai wahidin daga zo daga ta nake wahidin ko dan kanzo kaga dai dare ka tambayi kan yayi abu ya baci dare karfe 9 zuwa 10 sai ka ce wahidi abu ya lalace sai ka ce amma komai dare da ce wahidi sai a ce kawo kwala ka yaron ma kawo kokonka sai a turo yaro zaure sai ya miƙo musu yan juya ba wanda ya sani wallahi wani lokaci idan ne ɗaya na biyu sai in ce ko wani ya riga ni in a zaka ke ne in ga shiru na ga tsaye ta wani ya riga sai a ce to almajirin nan ku sallame shi. Yawa akwai kuma inda na je bara na taka tsini ko mai gidan ne suka yi faɗa da matarsa ko abincin ne ba a yi ba ko kuma babu tasu babin ce ta fitawa da ne bara ɗaya na ɗan tsaya ne bara biyu yanayin yadda na ga fasalin gidan ban taɓa tunanin ba zan samu shinkafa mai miya da nama ka gane irin sharkaf ɗin nan ba. Na yi bara na ɗan tsaya na huta na yi bara sai na ji ana cewa zai ci ubansa ku riƙe mana shi ba za a riƙe almajirin zai ci ubansa zai ci ubansa to ni daga nan dai kawai da na laɓaɓa ne sun suna ce to nan Allah da wata wani ya riga ni wani ya laifi wani ya laifi to haka muka yi fama da rayuwa shi kuma Ibro sai da na gama wannan wahalar kawai a hatiti muka haɗu duk wannan wahalar da na yi a lokacin kawai na san Ibro yana aikin prison service kuma mun yi karatu da shi Wudil Government Teachers College da lokacin Ibro yana SS yana SS3 ni ina JS1 a Wudil Government ya baka shekara 5 makarantar horar da malamai sannan lokacin da ya zo teaching practice mu kuma muna farkon tafiya kenan sai kuma an turo shi koyarwa gwaji na san shi a gidan wani Alhaji Audu nan bakin commercial dan daga ba an yi disengaging din makarantar sai muka koma commercial sai na je na karanci bangaren kasuwa kuma bangaren typewriting haka so da haka muka yi sai da na gama wannan wahalar sai kuma na ce to ai ga Ibro sai kuka jo ne Allah ya haɗa mu ina wata kungiya nasiha wannan kungiyar nasiha din ta koma Makama and Amina Film Production a lokacin nan so sai zamana wata rana za a yi biki wannan bikin da aka zo za a yi sai aka yi irin haɗin gwiwa na ƙungiyoyin ƙwararru ƙungiyar tsintsiya dramatic ta bada 'yan wasanta Hamdala drama ƙungiyar Ibro ta bada 'yan wasanta waccan Amina and Makama Film Production ta siyautai ta bada 'yan jarumanta to sai da ya zamana sai ta kai ta kawo ni ina cikin waccan ƙungiyar da ta bada jarumai kuma ni yau gashi zan yi drama da su Ibro siyautai Kulu ya zo yana sabon zuwa yana cikin ƙungiyar Allah gafarta musu amin ga su cin naka su ba mai kan wasu malam dangana mai su kusun bi su ba sa dan fulani yace yanzu ni zan yi drama a cikin mutanen nan na samu wani Abdulkadir Koguna yanzu dan sanda ne nace masa gaskiya ni ba zan iya ba na bi umarni dai kar ku ce irin na kewaye yace haka zaka daure ki so da haka da aka zo dramar a lokacin irin Sunwan mutanen gari ne Sun 2 gidan wani ko gidan Ibro ko gidan wani dai haka to sai zamana in na zo mutanen gari idan aka zo kofar gidan wani aka ce kai jikan aka turo ni sai noke in aka turo ni sai noke gidana sai da aka tashi sai aka zo aka ce to bari a gabatar da ni a gurin Ibro ina ta kai wani ciyaman sarki na dan Allah ka taimaka dan Allah in gaida shi yace zan kai ka gaida shi a taimaka mu so muna tashi sai na zo na gaida Ibro na dukunna na gaishe shi shi Ibro nace ka san ni nace na san ka a ina nake nace a gidan Alhaji Audu me aiki na nace aikin prison ina kallon ka kana wucewa da prison service haka kai dan gidan waye na gaya masa mahaifina a ina kake na gaya mai unguwa
ya ce to za ka zauna da ni kai tsaye kai tsaye da can aka kai tsaye daman da shi kai tsaye daman shi ya kawo ni kungiyarsa shi sa na fuskanci matsaloli da yawa saboda da ya kawo ni ya ce ka zo ka samu a gida ka san gida na ce nan bakin kasuwa na kwatanta gida gari ne na waya daga sallar asuba tare gidan Ibro ne lokacin Ibro na da wata 190 Marsandi na je kofar gidan na zauna ina zaune zama karfe 8 karfe 9 karfe 10 11 12 karfe 3 karfe 5 Ibro ya fito daga gida na yamma tun asuba kan wallahi kuma duk wanda suke aiki a gidan na gaya mun su min iso ba wanda ya saurare ni Ibro yana fitowa da kubta a jikinsa da dara irin ta dadin nan mai dan tuntuwa ya ce a'a ashe ka zo ke na ce wallahi na zo ranka ya dade yace to ya baka turo a gaya mu na ce ai na gaya wa wani na kama sunan wasu mutane mutum biyu na gaya musu amma ba su ce da ni komai ba yace to ka san gidan da muke drama na ce ina sani nan gangare yace to yanzu abin da za a yi je ka jira ni a gida kawai na kama hanya maimakon na jira ma mu tafi tare kawai sai na bi ta ƙasa ta ɗora yan nana a lokacin daji ce kawai na tafi ina zuwa gidan na tsaya suka tashi daga wasa daman bayan sun tashi suna yin mitin kowace rana sai ina tsaye haka sai ya ce kai zo sai na zauna ya ce wannan yaron kamar yadda ba ni da form a wannan kungiyar ni ne ciyaman ɗin ta wannan yaron ya zama ɗan wannan kungiyar so da aka bai da form bai da ID card bai ya zama ɗan kungiya na saka shi a cikin kungiyar sai wani ya ce dan me za a kawo yaro yau a ce bai da form bai da kaza bai da kaza yace to in kuna da iko ku fidda shi shikenan daga wannan rana na zama ɗan Hamdala drama na ci gaba da zuwa ana wasa da ni a yi stage a tashi a yi kaza da dan kwastum ɗina tun da wancan lokaci wata yar babbar riga to haka muka zauna dai daga baya dai na ta fuskantar kalubale sai a ce an dakatar da ni wata biyu wata ɗaya ban san laifin da ne ba darakta na a lokacin wani Awwalu Bibi Hotoro kawai zai ce da ni Rabi in nace na ce an dakatar da kai wata uku na ce mene sai ce bai zama lalle sai ka sani ba ana ta biyayya haka aka zauna akai ta biyayya akai ta so in na tsaya na in na tuna wannan abu sai kafin ka zama wani haka wallahi haka akai fa kamar idan kamar ne kai kwalla me ka tuna haka abubuwa na tuna